والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون ولو كره المشركون ولو كره المنافقون. أما بعد kwankwasiya ɗan gwada ne fa kwankwasiya amana NNPP Sabuwar Najeriya. NNPP Sabuwar Najeriya. Sabuwar Najeriya. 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 Ban ji ba. Kano. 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 Daga sama. NNPP daga sama. Daga ƙasa. Daga ƙasa. Jama'a assalamu alaikum. To kusan sai ta yi wayo yau sai aka saka shahunan 'yan siyasa sun gajiya sun ga shekarun da suka zo suka jawabi. To ni kuma me zan ce, duk sun cinye filin, duk za a ɗan gwalagwalan maganganu duk sun faɗa, amma ko ba komai wannan mai waka ya wata magana ko yanzu a ajiye akwatu. Wayannan mata na san Hajiya Nafi, mijinta mun jima muna harkar siyasa da shi, tare muke namu ne. Ita ma ta shigo, gashi zuwanta a yau ya sa hankalina ya kwanta. To a ranar zaɓe na basu da ita. Zan je ragowar lokal gamman guda 14 na gaya zami da su. In an gama da yammaci zan zo in yammaci a Gwale, na tabbatar babu wada da isa ya fito ya tsaya a gabanmu. Jiya wasu yara sun zo sun yi rashin kunya. Wannan yaran da suka yi rashin kunya a jiya, in na ce jiya 19, to yau ga Abbas an bashi Kano Central. In na duba gefe zan ga Barada, in na duba gefe zan ga Zarata, sannan ga sojojinmu irin sojojin Gaddafi, matanmu masu kamar maza. Albishirin da zan bawa jagora, Dakta Injiniya Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, albishir ɗin da zan bashi cewa rana ita yau zan sa matan nan na Gwale su kamo marasa kunya a hannu su kawo masa shi. Duk matasan mu ma za mu aje su a reserve bench. Rana ita yau aikin waye? Aikin waye? Ku ne za ku yi maganin marasa kunya. Ina tabbatarwa da jagora a 19 na je gabansa neman alkawari, kawuna biyu sun nuna na same su. Yanzu duk Kano gaba ɗaya babu kai sai kwaya ɗaya ina lilo. To na tabbatar masa yau a wannan tare na 'yan Gwale zan kawo masa rago kai ɗaya da rage a Kano ina yau zan sa rushin kama shi. Wannan harkar da muke yi da gaske muke yi. Sun yi laɓa-laɓo
sun yi likimo, sun cuci al'ummar Kano, sun cuci al'ummar Najeriya, sun sa mutane a cikin kangi, sun sa su a haulayi. Me kai yau mun ce an tsaya daga yanzu. Ba wanda za mu ɗaga wa ƙafa, ba ko sauro ne ya taɓa mu maki shege. Ba yaro, ba babba, ba mace, ba namiji. Idan baka hau layin daidai ba, idan baka hau layin Kwankwasiya ba, in baka hau layin NNPP ba, in baka hau layin cecen Najeriya ba, idan baka hau layin ceton mutanen Kano ba, to ga mu gaka in ka gama kauce. Ina ƙara tabbatar da wa'ancan ko me za su ɗauko, ko da me za su taho, ko da suwa za su haɗa baki, ko da suwa za su yi munafunci, ko da suwa za su to su sani ga goshin jirgi nan ya taho, ga abassa na abassa nan ya taho. Idan mutum an haife shi da jini